Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a cikin wannan shirin na barka. A yau zan gwada muku yadda za ku yi idan ba ku so a sa ku cikin group. Kuna nan kamar yanzu misali kuna nan zaman ne kawai kuna harkokin ku suka kawai sabon group ya shigo cikin WhatsApp ɗin ku an sa ku kenan. To yanzu ba za a sake sa ku ba. Domin yadda za a yi ka biyo mu kawai kamin mu shiga bidiyon mu dan uwa, kar ku manta ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Sannan ku yi sharing ku tura ma yan uwanku domin su amfana. Yawa yanzu sai ka shigo cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Kana shiga WhatsApp ɗinka zai nuna maka wasu yan madannai nan guda 3 a gefen ka na dama, sai ka taba shi zai kaka nan parameter, sai ka shiga. Idan ya kaka parameter sai ka shiga wannan kwanta din wurin wannan dan kilan. Kana shiga kawai sai ka shiga confidentiality, gashin na saman nan wurin dan kilan nan shi ma sai ka shiga. Kana shigowa sai ka jayo ka yi ƙasa. Gashi nan inda an kasa group din nan wuri na harko nan wanga wuri group na harko group. Gashi nan sai ka taba kanshi ka shiga. Kana shiga sun ce kipe ajute a de group, wa zai kara ku cikin group. Nan an ka ce tule mu wanda kama duka gaba ɗaya kowa yana isa ka cikin group. Nan ga wuri na biyu sai an ka ce contact ɗinka ɗaya ne zai saka cikin group, contact ɗinka. To nan wanga wuri ba contact ɗinka ko wanda ba contact ɗinka ba wanda zai saka cikin group ba da izinin ka ba. Dan ya haka na sai ka taba kanshi haka. Kana taba kanshi zai kaka. Yanzu duk wanda baka son ya saka cikin group sai ka taba shi gaba ɗaya, kowane sai ka sashi, kowane sai ka sashi, kowane sai ka taba shi, kowane sai ka taba shi, sai karshen lambobin ka waɗanda a gare ka. Babu wanda zai saka cikin group, babu wanda zai ƙara saka cikin. Bayan ka danne duka waɗannan sai ka ka taɓa wannan wajen tsawon kalan nan wannan wuri sai ka taɓa shi. Shikenan yanzu babu wanda zai saka cikin group. Kamar yadda na ce muku, idan ka yi haka nan to babu wanda zai ƙara saka cikin group, sai dai in ya nemi izinin ka sannan ya saka. In ka ba shi dama sai ya saka, amma ba wanda zai ƙara saka. To anan ne zan ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.